Ta Allah barakatu ya uwa barkanmu da yau da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel tamu ta Sajjata Hausa TV. Muna roƙo idan yau ne farkon zanka ka danna mana alamar subscribe ka danna ƙararrawa ka zabi all. Ta yanda akwai da yaushe idan muka ɗora sabon doka za a sanar da kai a daidai wannan lokaci. Insha Allah yau ma na zo mana da wani sabon platform inda za ka invest in za ka samu kuɗi da yawa. Kana gida zaune insha Allah idan mai kalli bidiyon da farkon bidiyon daga farkon wannan bidiyo har ƙarshe zan nuna masa yadda zai yi inda zai saka kuɗi da harcirewa baki ɗaya. Yawa da yake ni nan ina a cikin nawa dashboard ne zan fita kamar haka. Yawa bayan na yi sign out wanda zai yi registration zai ga fetch ɗin shi kamar haka. Abinda kawai zai fara sai ya rubuta number shi, misali number shi ta fara da 080. Koda dai zai rubuta number bayan ya gama rubuta number shi sai ya zaɓi password ɗin da yake so, kowane irin password yake so ya yi rufi ɗin shi. Yawa daman zai ga invitation ko da abinda zai danna kawai sai ya danna registration. Bayan ya danna registration sai ya buɗe mai kamar haka. Yawa zai ga wannan ita ce fuskar dashboard, fuskar application ɗin, wannan ita ce fuskar platform ɗin. Bayan ya shiga, bayan ka buɗe ya wuce kamar haka, sai ka danna alamar mi ɗin nan. Yawa abinda za ka yi kawai za ka taɓa crypto wallet da za ka yi investing. Abinda za ka fara shi ne ka taɓa crypto wallet. Yawa bayan ka taɓa crypto wallet kamar haka zai nuno ma mobile inda za ka saka number ka da crypto wallet. Bayan ka taɓa modify ɗin nan zai nuno ma gurin da za ka saka phone number ka. Bayan ka saka phone number da ka fara registration da ita nan gun za ka ɗauko wallet address naka, wallet address na USDT under TRC20. Saboda idan ka saka wanda ba shi ba za ka iya hasarar kuɗinka. Bayan ka saka already ka saka fast sai ka creating din password wanda za ka dinga withdraw da shi. Bayan ka gama sai ka danna alamar save ɗin nan. Wanda za ka yi kawai za ka hito baya kamar haka. Yawa bayan ka fito baya kamar haka sai ka danna alamar recharge ɗin nan. Yawa kamar haka bayan ka danna nan ne zai nuno ma inda za ka yi investing. Daga dala takwas ne shi ne ƙarancin saka kuɗi, sa'annan da dala 10,000 shi ne ƙarshe. Abinda za ka yi kawai za ka zaɓi shin dala takwas za ka yi investing ko kuma dala 50, dala 100 ko kuma dala 200, 300, 500, 1,000, 3,000. Yawa da yake mu da dala 50 za mu taɓa alamar $50 ɗin nan. Yawa bayan ka taɓa sai kai daga ƙasa ka taɓa alamar recharge ɗin nan kamar haka. Bayan ka taɓa shi kamar haka yawa zai buɗe ma kamar haka. Abinda za ka yi shi ne wannan shi ne wallet address ɗin da za ka yi recharge. Za ka ɗauki wannan wallet address ɗin da wannan amount ɗin za ka danna alamar coffee ɗin nan a wallet address. Za ka danna wannan alamar coffee ɗin nan. Bayan ka yi coffee za ka danna alamar coffee ɗin nan shi ma ka je ka yi kofi can a cikin wallet ɗinka USDT under TRC20. Yawa kada ka manta wallet ɗin da za ka saka ita ce za ka yi withdraw, ita ce za ka yi kuma deposit. Bayan ka gama saka kuɗin za ka danna submit. Yawa kamar description ya suka ce you must to copy the discount amount to transfer. Za ka yi ya zama dole ka saka har da kuɗin da za a caji ka inda za ka saka kuɗin. Bayan ka gama kuma ana son ka biya wannan abun a cikin minti 15. Yawa bayan ka saka sai ka yi daga baya. Yawa mu da yake mun saka kun ga $50 ɗin mu ya hau. Yawa bayan ka shiga kamar haka abu na farko wanda za ka yi shine member system. Idan aka ce member system shine level ɗin da za ka level ta 18. Dala 18 shine idan ka yi level 2 member shine dala 18, level 3 member shine dala 16. Yawa abinda nake so ka gani a nan
akwai inda zan nuna ma bounty din abin da zaka saka, bayan idan ka saka kuma zaka ga ga abin da zaka samu. Idan ka saka dala 1 zaka samu, idan ka saka dala 6 misali ka saka dala 6 zaka samu kudi akalla wajen da yawa kudin mu na Najeriya ga wata. Bayan ka gama wannan abu, bayan ka duba irin wannan abu zaka ga promotion dinka individual limit is 500. Suna bayani wannan kowanne withdrawing yana da 500. Yawa bayan wannan haka, bayan ka gama wannan kuma sai ka taba alamar order din nan home. Yawa zaka koma home inda shine zaka yi tax din, zan nuna ma yadda zaka yi tax din. Abinda zaka yi, zaka taba order financial, wannan shine order financial. Taba shi ke da kamar haka, sai bude ma. Yawa zaka yi kasa kamar haka, wannan shine idan kai level 1 member shine zaka yi 145,000 special area. Ina magana idan ka sai idan kana level 1, wannan shine level 1. Level 1 member 0.5,000 percentage zaka samu. Level 2 kuma shine 0.6,000. Level 3 member shi kuma 0.65. yawa mu da yake dala 500 muka investing, zamu taba wannan na ukun da yake $50 muka invest. Idan ya bude kamar haka, zaka ga ya bude ma karama haka, wannan ita ce tax din da zaka yi kamar haka. Bayan ka taba wannan, bayan ka taba kamar haka, zai yi loading kamar haka. Wannan shine yawa, bayan ka yi kamar haka, wannan shine ribar da ka samu. Ka yi for chest din nan, yawa wannan order ta yi submit. Haka zaka dinga yin wannan order har su 30. Bayan ka gama sai ka fito. Yawa zan nuna ma yadda zaka yi withdraw. Ka saki ka daba, yawa kuna ganin kamar wannan abu yana tafiya. Wannan ita ce order da zaka yi har su 30. Yawa da yake bamu da isasshen lokaci, zan kara baka da domin in kara yau mai kallo bayanai da zai fahimci farkon abun daga fari har ƙarshe. Yawa bayan ka yi submit haka, ba za ka bar wannan gumba, sai nan ta koma tati. Yawa za ka ga an sama kuɗinka $50.1815, wanda zai kama kusan in ce ma kuɗi ne da yawa za ka samu a kuɗin Najeriya. Yawa sai kuma yadda za ka yi withdraw. Bayan ka gama abun da kake yi, idan kuɗinka suka kai USDT zaka zo nan kan withdraw. Yawa bayan ka saka wallet address naka, ka shigo nan zai nuna maka ka saka wallet address naka. Bayan ka saka, ka yi verifying. Bayan ka yi wannan abun dai zai nuna ma amount din da zaka saka. Yawa da yake ka san amount, sai an yi adding har da na wancan, har da na wancan abun, dole ne sai ka saka shi shima. Yawa idan ka taba wannan zai nuno ma kamar haka, wanda nan ne gunda zaka dora amount din da kake so. Zai ce ma nawa kake so, misali kana son zaka dauko 38 ko 9, abinda zaka yi kawai zaka danna withdrawal amount, nan ne zaka saka password dinka. Bayan ka saka password, abinda zaka yi kawai shine zaka zo ka taba withdrawal din nan. Yawa withdrawal din nan shine idan ka taba shi ke da wuya, bayan mintuka zaka ga an ma sako inda zaka yi accept, zaka ji kudin ka sun sauka a cikin wallet dinka. Yawa mun gode da kasancewa da channel din Sajid House TV. Muna roƙo idan yau ne farkon zanka, ka danna mana alamar subscribe.